ku ziyarci tashar Arewa Plus ku danna mana subscribe ku danna alamar ayyuka na Umar wallahi to ma da bana biyu ba ina ga ma ko kana kasa ne wace kasar nan ka san kasa ne ma lissafin zama ka duba fa na zama gaye iya gaye muni nake a studio amma wata ta ki yiwa haka ka duba M Sharif nayi in kamo shi na ka duba ni da yawa sunan nan nayi yanzu wani yaro na to nan na ga yana rera waka ban san dan waye DJ hakin kenan ai na wani yaron mai waka ne to gaskiya ya kamata ba ka wata shawara akwai wani boka a can bayan layi bokan gindin biya kenan shi ma shi ya taimaka kai ina wani da kake yana faɗa na zira waka wurin bokan nan kai shekaran jama'a miliyan 2 ya turo mu je ka shirya akwai kuɗi to mu je kamar na hango DJ hakin din ma yana tawowa mu jira shi yazo Yake dan gidan maman Iyabo. Salamu alaikum. Ai da mane boka sallama. Kuma durun uwarka boka. Haka ake yi? Kuma durun uwarka boka. Kuma durun uwarka boka. Kai, koma. Ya hakuri boka. Koma. Ya hakuri boka. Ya hakuri. Koma ya hakuri boka. Allah ya hutu zuciyar boka. Da turo ma aljannu. Boka an kai aikin ka an gama boka. Kamar yadda ka dauka kana ji da sarkin waka da nure ne haka na kawo ma wani abokin na shi ma waka yake yana so ya dauka. Kullun to ai ya ki sauraron mu ne. Kullun a studio yake wuni. Kullun a studio nake wuni amma abin ya ki. Na kasa gane me a buga mun kasar nan. Buga masa kasa boka ya gani. Yana da rabon waka. Haji Gato. Ne wannan ba? Da alamu Allah ya hutu zuciyar boka. wani ne. Son ba kai masa ko boka. Ayo. What?